na sa kaina na kasa fita dajin farauta yau da shigar su mu da gare mu ba sauki ya da gare ni kai jarumi ne yau zo kayo ceto na daji na farautar gwanki cikinsa kwai hadari mai girma kadda ka zanto rago ka zo ka tafi da ni ya dana hayya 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 sai ka duba duka jiki yayi tsufa babu kafafun kirki gare ni dole na yi musu caffa tunda a yau ne rauni gare ni babu idanu tufa haka nake shan fama gare ni babu abincin rana hayya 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 tina a matashi na ne na barka kai da abar kaunata lokacin da kana karamin ka na shiga daji ne na farauta wanda cikinsa da fama fitarsa sai in ka fafata ko ka zanto gawa cikinsa ko kai nisan kwana hayya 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 muna da yawa sayin ne maza a yau na faɗa sun faɗi muna a cikin tafiya ne mukan iso tafkin wasu kwaɗi kaji misalin girma jikinsu ya kai ma wata giwa haka mukan sha fama da su a yau wasu ma sun ƙaura cikinmu rashinsa ya sama ba su kai ba kowa ya mace a cikinmu ni ɗaya ne na rage kwido ba wanda na zamto raye abin ga ya saka raina kuna hayya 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 akwai wasu mafakuna mu in suka yi sara wayo ne jikinka zai zam dutse ka daskare tamkar wani sauni yanzu fa bani da karfi na damsa duka jiki yayi rauni gana a kogon dutse ka zo ka tafi da